saka su cire siyar kawai. Dan ka hutu ƙarya kake, kai fasali fasne na 'yan siyasa sai su saka su cire siyar kawai. Kai dan ka hutu ƙarya kake, kai fasali fasne na 'yan siyasa sai su saka su cire siyar kawai. Na ce dan ka hutu ƙarya kake, kai fasali fasne na 'yan siyasa sai su saka su cire siyar kawai. Kai dan ka hutu ƙarya kake, kai fasili fasne na 'yan siyasa sai su saka su cire siyar kawai. Mai mana sarki jalla wahidu, kai zan fara kira abun nufi. Ina so zan faɗakar da bawanka mai harshen shubaki kamar dafi. Kafin nan rabu kai salatika, ka sa alai asahab abun nufi. Ka sa sakon nan yau da zan miƙa ya je kunnan mai ji da shi nake. Kai dan ka hutu ƙarya kake, kai fasili fasne na 'yan siyasa sai su saka su cire siyar kawai. Yayan ƙasa muna jin yunwa, zuciyar mu ta tumbarka. Tsadar abinci, tsadar fetur, idanuwa suna yin kwanza. Rayukan mu ba su da kima, yau ana kashe mu dutsen waka. Rara yana gani yan shiru, yana da yadda zai yi hakan take. Kai dan ka hutu ƙarya kake, kai fasili fasne na 'yan siyasa sai su saka su cire siyar kawai. Na fito na bayyana hujja, gun dan ka hutu ku biyo ni. Damuwar ƙasa ba tashi bace, yau ƙasar mu babu sukuni. A can a baya an daga kwali, arewa Afirka nake bayani. Rara yake gashe yan shiru, bai fito ba gun daga kwali. Saboda ba kuɗi za a bashi bane, shi yasa ya ware hakan take. Kai dan ka hutu ƙarya kake, kai fasili fasne na 'yan siyasa sai su saka su cire siyar kawai. Kai dan ka hutu ƙarya kake, kai fasili fasne na 'yan siyasa sai su saka su cire siyar kawai. Domin neman yanci ga 'yan ƙasa mun ce za mu fito zanga-zanga. Rara ya ce kar mu hakan, kun ji bayanin sa da ya daga. Ya ce arewa na godiya bayan ya san muna abuga. Ya ce Tinubu ya yi ayyuka, ina aikin yake ne na buga. Cire subsidy, ƙarin kuɗin fetur da wuta kake nufi, koko dai rarara. Kai dan ka hutu ƙarya kake, kai fasili fasne na 'yan siyasa sai su saka su cire siyar kawai. Najeriya tana wani hali, zo kama 'yan ƙasa ka riƙe. Rara ka kyale 'yan siyasan nan, zo kama al'umma ka riƙe. Idan ka uba haka ba mu je zuwa mahaukaci ya kura. Nan zan tsaya yarima nake, kai rara yarima nake. Rara yarima nake, nan zan tsaya yarima nake. Daga Najeriya, amin sun amin. Assalamu alaikum 'yan ƙasa ta Najeriya. Har yau har kullum ni ne Ashiru Yarima. Wannan waƙar ita ce ta uku da na yi a sanadiyar wannan zanga-zanga da aka sa. Duk wani ƙalubale da yake hana samun 'yanci a ƙasa, insha Allahu muna ƙoƙarin zaƙulo shi kuma mu yi muku bayani gamsasshe a kansa. 'Yan ƙasa ta Najeriya, za ku iya bibiyan YouTube channel ɗina mai suna Ashiru Yarima, ko kuma ku shiga TikTok ku rubuta Ashiru Yarima, ko kuma ku shiga shafina na Facebook ku rubuta Ashiru Yarima. Wato za ku sauke wa'innan waƙoƙi da yardar Allah. Bayan haka nan, yana mai tabbatar muku da cewa babban studiyon nan shahararre namba 1 mai suna Yarima Studio shine yake ɗaukar maku nauyin wa'innan waƙoƙi da yardar Allah. Babban burinmu a Najeriya shine mu samu 'yanci, sannan komai ya wadata cikin sauƙi, ba kashe-kashe, ba harbe-harbe, ba sace-sace, abinci ya wadata, ruwan sha ya wadata, tituna su wadata a cikin birane da ƙauyaku, tare da wutan nefa kuɗinta ya sauƙi sosai.
ta yadda ɗan ƙauye ma zai iya wadata da wutan nefa. Mun gode, Allah ya ɗaga Najeriya. Nasarun min Allah, Najeriya! Nasarun min Allah, Najeriya! Nasarun min Allah, Najeriya!